To shi ko zaluntar kai abu ne guda biyu. Na farko aikata abin da Allah ya haramta a aikata. Na biyu ƙin yi ko barin yi ko ƙafa ungulu ga yin abin da an ka wajabta ma mutum ya aikata. Shi ne zalunci, nan dai mutum ke zaluntar kanshi. An haramta abu kaza, Allah ya hana ko manzo ne ya hana, amma kuma sai ka zo kana yi. Bayan ka fi ƙarfin wannan saƙon ka wuce shi sai ka zo kana yi. Kana sane da haramun ne baka mance ba kuma ka je ka aikata. Ba wai mantuwa ka yi ba, kuma ba zunubin da an ka tilasta ka bane. To wanga zaluntar kai ne. Na biyu an ce a yi, kana iya ƙure manejin ka 220, kana iya tahiya 220, amma sai ka dawo 80, ka zalunci kanka, illa gare ka take. Yadda kake iya bin Allah, kana iya bin Allah 100 sai ka bi Allah 60, kana iya bin Allah manejin ka kashi 120 sai ka tsaya 40, kanka kai ma wannan. Zaka ga illar abin da mutuwa ta bayyana gare ka, mala'ikun mutuwa suka dira ɗakin ka, zaka ga illar abin. Da an saka kabari an wace, zaka ga illar abin. Da kiyama ta tashi zaka ga illar abin. Da an ce a hausa radi ya tsallake zaka ga illar abin. Da an zo wajen raba littafai zaka ga illa. Wurin auna ayyuka zaka ga illa. A aljannan ma zaka ga illa. Zaka ga kasuwa ne can gidan sama. Da kankanan duniya wanda duka gani da gidan sama mai kuɗi ne. To haka nan a lahira gurgudun imanin mutum da aiki da wabbasan da yayi ma addini, yayi ga addini, gurgudun da zai samu kololon mataki. Za ka kanka ga kanan da flat house a aljanna, ga wani abokin ka can gidan sama hawa na 25. Saboda nan duniya ba guda kuke. Kana iya barin gemen ka aske, shi ko yana nan da geme. To akan gemen dai zaka ga bambanci. Kana iya dage wandon ka yadda aka ce a dage, idon ka ya zama hele, ka ba abin kana taki, baka so abokan ka su yi dariyar ka. Kai son ka saba wa manzon Allah. Kai magana banza da yake. Kaga mutum bai san abin da ake yi. To zaka ga illar abin. A yi sallah cikin lokaci, kana ji an kira sallah jam'i, hira kake yi. Kana nan kana cacin sai ka gare ka ce ai masallacin can bustada ba, daga nan can bustada ba, har ko da haka asala ko ina an sallame sallah. Haka samun jam'i cacin kake yi. Ana 3 na dare, 4 na dare, kuma harkar banza. 4 na dare an fara kiran harko sannan wasu ke kwana. Subahin wasai 8 na sahi, zaka ga illar. Zaka gani, bari mutuwa ta zo ka ga, zaka ga illar. Ka gani, kana da damar ka je makaranta ka yi karatu ko ka saurara ko ka tambaya ba ka yi. Kana nan kwabawa ɗaya kake yi kana aje ma Allah. Ko yanzu a duniya matarka ta kwaba ma ta yi dambala da gwargwale kana ci. To sannan ka kwaba ma Allah ka yi jahilci Allah ya karba. Kana zai yi ba. Ko yanzu ba a koya ma yarinya kunu ba da miya da tuwo an ka kawo ta gidanka. Kullun ta yi tuwo banyewa yake yi, kullun ta yi miya ya mi, kullun ta yi kunu ya dahe. Za ka mai da ita gida. Ce baba akwai gyara, kullun gishiri ka yawa ko magi ko kaza kai ka in ce tuwon shinkawa kullun banyewa yake, kullun da tuwo gari ya waye an sa hannu sai ya ware. To ga yau ka ci gaba da in ma kai hakuri sai dai ka auro ta ka hada da ita. Iyaye ce ke ruwan zafi kawai, ki rinka azan ruwan zafin wanka. Abin wance tana abinci. To kaga ta samu matsala. Mi ka matsala ta ki koyon abinci ko ki koya mata. To haka mutum zai samu wurin Allah. Bai yi wa Allah ya karba mutum yayi zaune yana dinkunawa. To shine abin. To wannan shine zalunta kai. Don haka mu yi kokari duk zunubin da mutum ya fi karfi nayi kuma kana sane haram ne, malam kai tabbatun mutane. Su mutane ba a ta tasu. Duk wanda karbuwa da kai don bin Allah ya rabu da kai. Kuma duk wanda baka iya bin Allah da Annabi sai ka rabu da shi, wallahi ka rabu da shi. Aboki ne, dan uwa ne, mata ce, da ne, mai gida ne, duk wanda in kana tare da shi baka bin Allah da Annabi, wallahi ka rabu da shi kawai. Duk ba kai ka ci gaba. A mutuwa dai za ta zo. Za ka mutu ka ba abokanka suna ta hira majalisa. Shikenan gare. Za ka mutu ka ban matan wasu su zo su aura, su kama harkar gaban su. Wata ma kila sai ka mutu shiriya ta zo ta gano kai rayuwar da wani ya haya mutu abin ya girgiza ta sai ta koma saliha. Shikenan kai ko da kai rare ta dambala kai ta yi saboda ita kai ta dambala kai kibin Allah. Daga baya sai ta zanta kwarai. Ka kwanci ki ana zuwa lahira ka ganta can aljanna ita da wani daban shi. Kuma don ta ne ka kibin Allah. Kaga illa ne malam. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wannan shine zalunta kai. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, ba mai gafarta zunubai sai kai. Kaga wannan ya nuna mana Allah yake gafarta